Kafin komai taimaka ka danna wannan bidiyon like. Tsawon shekaru mutane da dama na ƙoƙarin warware sarƙaƙiyar Bermuda Triangle wanda ya fi shahara da fadar shedan. Hakan ne yasa wasu ke ƙirƙirar labari tare da ɗabbaka shi. Idan kun biyo mu a wannan bidiyon na yau, za mu fayyace muku mamakai da al'ajaban da suka tabbata na Bermuda tare da ware muku labaran da suke na ƙanzon kurege. Ku dai kawai ku biyo mu har ƙarshen bidiyon. Bermuda Triangle dai wani tsibiri ne da ke a tekun arewacin jihar Florida, Amurka, wanda ke da girman square 5,000 da kilomita 3,000 tare da siffar triangle. Duk da cewa mamakan da ke wannan duniya na da yawan gaske, Bermuda Triangle ya yi shaharar da ya zama ɗaya daga cikin ababen al'ajabi da ke a wannan duniya. Al'ajaban da ke afkuwa akan wannan tsibiri sun haɗa da ɓacewar duk jirgin da ya shiga cikinsa. Dukkanin wani jirgi da ya bi ta kansa to ya tafi kenan har abada. Ba a ganin ko da baraguzansa bare a yi binciken abin da ya haddasa haɗarin. Sannan wannan tsibiri teku na shiga yanayyuka masu tsoratarwa kamar su hautsinewa tamkar ana iza shi, doron zabin da yakan iya taɓo gajimare da ma sauran ababen tsoro. Masu kula da na'urar jiragen sama da ke gab da tsibirin tare da gwamnatin Amurka sun tabbatar da haɗarurrukan sun fara afkuwa ne shekara 200 da suka gabata. Tabbas Bermuda wuri ne mai cike da almara da al'ajabai. Sakamakon tsawon shekaru ba a san abin da ke haddasa waɗannan haɗarurruka masu mamaki ba. Mafi mummunan haɗarin da ya taɓa afkuwa a tsibirin shine haɗarin tawagar zagaye masu suna Flight 19 mallakin hukumar sojin saman Amurka. A shekarar 1945 ne hukumar sojin saman Amurka ta aika wata tawagar jirage masu suna Flight 19 domin su je su yi shawagi a wannan kusurwa. Duk da cewa ana lura da motsin tafiyar wannan tawaga ta hanyar na'urar hangen nesa. Bayan shigar su yankin Bermuda lokaci guda aka nemi siginal ɗinsu aka rasa. Bayan yunkuri mai tsauri ne aka samo sadarwar shugaban tawagar, inda yake magana cikin firgici da razani yana cewa, "Hello Flight 19, yanzu muna tunkarar wani hautsinannen ruwa ne, abubuwa ba sa tafiya a daidai a nan, muna buƙatar taimako, a kawo mana taimako, ruwan ya koma kore, ya dawo fari." Take sadarwar ta katse tsakanin shugaban tawagar da wanda yake kula da motsin su daga hedikwata. Bayan haka ne aka yi bincike cikin tekun, amma hatta da baraguran jirgin nasu ba a samu ba, ballantana halittar su. Masu ilimin kimiyya sun karar da basirar su wajen nemo abin da ya afkar da wannan hadari, amma har yau ba su samu ba. Hukumar Amurka da haɗin gwiwar sojoji da masu bincike sun samar da na'urar da za ta gano inda ƙarafa suke, amma ko da ta nuna inda ƙarafan suke, bayan an yi bincike a wajen ba a samu komai ba. Malamai da dama sun yi batu game da shu'umcin da Bermuda Triangle yake da shi, ciki har da Sheikh Awwal Adam wato Albani, inda ya ce banda al'arshin Ubangiji mai girma, babu wata fada ko kuma wani tsibiri da ya kai Bermuda Triangle haɗari a duniya. Mu dawo shirinmu na bambance abubuwan da suka tabbata na daga shu'umcinsa. Mene matsayar scientist game da dalilin afkuwar haɗarurrukan jiragen sama da na ruwa har ma da duk wata halitta da ta gifta ta wajen? Bayan dubban bincike da maganganu masu faɗi na fasaha, wasu daga cikin malaman kimiyya sun ambata cewa gajimaren da ke saman wannan yanki na Bermuda Triangle shine ke haifar da waɗannan haɗarurruka. Ma'ana shape ɗinsa ya yi hexagon, saboda haka ne yake sakar iskar da ke da ƙarfin hautsina igiyar ruwa wanda ke kifar da duk wani abu da ya zo giftawa ta wajen. Sai dai wannan matsayar wasu daga cikinsu ne ba wasu ba, domin wasu suna cewa idan har igiyar ruwa ce take hautsinewa, ai ya kamata a ga baraguran jirage bayan igiyar ta sauka. To amma idan haɗarin ya afku, ta da ƙarafan jirgin ba a iya samun su. Yaushe ne haɗarurrukan suka fara afkuwa a wannan tsibiri? Kusan shekaru 200 da suka gabata, amma an fara ganowa ne shekaru 80 baya, bayan batan tawagar Flight 19. Jirage nawa ne suka bata? Babu wani bayani da zai bayyana iya adadin jiragen sama da na ruwa da suka bata a wannan tsibirin, sai dai a canka ko kuma a faɗa ko kuma a kwatanta, amma hakikaninsa babu wanda zai gaya.
Me alakar Bermuda Triangle da shedan? Mutane da dama na ɗaukar Bermuda Triangle inda shedan yake da fada, sai dai abun ba haka yake ba. Ana kiran wajen da fadar shedan ne kawai saboda tsantsatsagwaran haɗarin da yake tattare da shi, amma babu wata alaƙa da take ta kusa ko ta nesa da zaman shedan a Bermuda Triangle. Shin halittu aliens su suke mulkar wannan waje? Babu wani takamaiman bayani game da wannan, sai ku kiyaye duk wanda zai faɗa muku akasin haka kuskure ne, domin babu wata shaida da ke nuna kasancewar aliens ko kuma wasu halittu daban a wannan wajen. Duk da cewa akasarin lokuta kafin faruwar haɗari akan ji ƙarajin waɗanda ke cikin jirgi suna neman tallafi, suna faɗin sun ga halittu masu ban tsoro. To amma ƙarajinsu da ihunsu ba shi ke tabbatar da zaman aliens ko shedan ko wasu halittu a wajen ba. Allah ne kaɗai ya san ajiyar da yi a wajensa. Shin Bermuda Triangle ƙofar wuta ce? Babu wani bayani na hankali da ya daidai da cewa Bermuda ƙofar shiga wuta ce. Abu sananne shine wannan teku ne mafi haɗari a duk duniya. Mu dakata a nan, amma bari ku ji dukkanin wani bidiyo domin ku muke yin shi, saboda haka ku dinga yi mana like a duk wani bidiyo da muka aje. Ku tare mu a bidiyon mu na gaba inda za mu kawo muku batun wani shahararren scientist na binciken da yi akan Bermuda Triangle. To me zai hana ma ka danna mana alamar subscribing da ƙararrawa domin a sanar da kai da mun ɗora sabon bidiyon al'ajabi.